jama'a barkamu da wannan lokaci sunana Sama'il Simfon kuma na san har yanzu kuna jira wannan waka da nayi wato ne mana rai kile to in Allah ya yarda nan ba da dadewa ba zan saki wannan waka kuma ina saki zan sa ta ma a YouTube domin ku gani sannan na so sanar da mu cewa akwai shirye-shirye wanda zamu fara na gabatar da mawaka dukkan mawakan da muke da su na Hausa Christian Fulani da Kanuri anan Tamani Arewa TV saboda haka idan wannan shine zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin lokacin da muka saka wannan video na duka abin da zamu gabatar za a sanar da kai kuma subscription din free ne ba kudi ake dauka ba kuma hakan shine zai nuna goyen bayan ka gare mu kuma zai taimaka domin ka kalli videoyin da zamu dora sannan kuma wata dama ga su duka mawaka idan har kana da sha'awar ko kuma kana so za a yin shirye da kai a Tamani Arewa TV domin mu dora a YouTube kowa ya gani so sai ka yi min magana sannan zamu bada number waya wacce mutum zai yi magana domin mu dora video mu kuma yi magana da shi nagode Sama'il Simfon I said,